haka nan kai imani da manzannin Allah gaba daya. Kar ka ce ka imani da annabi Isa ba ruwanka da annabi Muhammad, ko ka imani da annabi Muhammad ba ruwanka da annabi Isa. To Allah ya ce la nufariqu baina ahadin min rusul, ba ma bambancewa mu ce mun imani da wannan baro. Dole kai imani kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufariqu baina ahadin min rusul. Sannan kai imani da ranar lahira. Imani da ranar lahira ginshiki ne amma wanda ya karyata ranar lahira wannan ba mumini bane, ba a daukar shi musulmi, saboda wannan ginshikai guda 6: imani da Allah, mala'ikun Allah, littattafan Allah, manzannin Allah, imani da ranar lahira, da imani da kaddara abinda Allah ya hukunta na alheri ne ko na shari, kai imani da shi duka daga Allah ne. Kada wani abu ya faru gare ka ce ai ba Allah ne min ba wani ne min, a'a kai da dama Allah ya rubuta abin zai faru gare ka. yawwa